Ku danna subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Daga bani in ɗana fitocin rasulun daga ɓarai. Da farko dai shi Malam Umar, wanda yake cikakken sunansa shine Umar Abdulaziz, an haife shi a garin Garko, wacce take karamar hukumar Wudil a da, wanda yanzu haka karamar hukuma ce mai zaman kanta, a ranar Alhamis a shekara ta 1974, wato 1974. Wannan shine daga baya, kamar bayan shekara 4 kuma ko ƙasa da haka, suka dawo Wudil da zama. Daman kuma daga Wudil ɗin suka tafi saboda shi mahaifinsa mai unguwa ne a can Garko, saboda haka yana can yana zaman aiki ne na ƙasa, ma'ana yana wakilci na al'umma. To kuma bayan wafatinsa shine shi ta mahaifiyar tasa da shi suka dawo wannan gari namu na Wudil mai albarka. Kuma kamar yadda yake cewa ga kowanne ɗan adam a ƙasar Hausa, shine idan ya taso akan kai shi makarantar allo domin ya yi karatu na Alƙur'ani. To alhamdulillahi, a cikin dace ma a ɗaya daga cikin malaman da muka yi karatu a gabansu na allo, ma'ana na Alƙur'ani, akwai ainihin makarantar Malam Yaya, wadda aka fi sani da sarkin malamai na Wudil a yanzu haka. To tana ɗaya daga cikin inda Umar Abdulaziz Baba ya je karatun Alƙur'ani. Kamar kowanne yaro, lokacin zuwa makaranta da ma'ana lokacin da shekaru suka kai na a sa mutum a makarantar boko, to an sa Umar Abdulaziz Baba a makarantar boko ta Wudil Special Primary School a shekara ta 1981, wato 1981, inda ya gama ta a 1986. Ita fi kuma makarantar koyon kasuwanci ta Wudil, wato Gamman Secondary Commercial School Wudil, a wannan shekara ta 1986. Ya kuma gama secondary school ɗinsa a 1992. Akan harkar karatu na sha'anin zamani, wannan shine a takaice abin da zan ce akan Malam Umar Abdulaziz Baba. To idan mun dawo ta fannin sana'a kuma, kamar yadda kowa ya sani cewa ba a zama rayuwa haka, to Umar Abdulaziz ya yi sana'a kala-kala da yawa. Umar Abdulaziz Baba ya yi irin sana'ar da aka san mutanen Wudil da ita, wanda suka gada, wato ɗinkin kwaɗo da linzami. Sannan kuma ya yi harka ta trader, yana da shago da sana'o'i kala-kala. Sannan akwai sana'a ta haɗin gwiwa wadda suka yi da shi da mahaifiyarsa, wato sana'ar shinkafa. Idan muka faɗo abin da Malam Umar ya fi shahara a kansa, wato sha'anin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi Malam Umar Abdulaziz Baba fadar bege, kamar yadda aka sani cewa mun samu kanmu a yanayi na wajen masu sauraron ƙasidun manyan sha'iran nan na jihar Kano, wato irin su Murigayi Malam Rabi Usman Baba, Alhaji Ahmad Rufa'i, Allah ya ji kansa, Bashir ɗan Dago, Bashir ɗan Musa, da sauran makamantansu. To wannan abin sai ya ba da dama a nan Wudil, sai aka ga ya dace a ce fa ana yin wannan saboda duk da ana kasidin a islamiyoyi, to amma ya za a yi mutum a koma kamar yadda su man Rabi suke. To a Wudil sai aka yi katari, aka yi wasu manyan ƙungiyoyi guda biyu. Ɗaya ana kiranta Shuwara'un Nabiyu, wacce su Alaramma Malam Yakubu, kwamandan Hizba na Wudil na yanzu, suke jagoranta. Ana nan ana cikin wannan gwagwarmaya ta lamarin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai kuma shi fada sai ya samu kansa a cikin 'yan mandiri na ƙungiyar Fitiyanu. So shi kuma Allah cikin ikonsa, ana nan ganin hikimarsa da fikirarsa a cikin lamarin, sai abokai da 'yan uwa suka dinga ba da shawara ya kamata ya dinga yin kasida ta kansa. Duk da dai a lokacin duk inda ake maulidi muna yawo ana kasidu, amma a lokacin shi Umar Abdulaziz Baba yana yin waka ne ta Alhaji Ahmad Rufa'i, Allah ya ji kansa, wato Sallallah.
ana cikin wannan gwagwarmaya lokacin da Malam Umar ya fara yin yabo ya ci gaba da yi. Kasidarsa ta farko ita ce wacce amshinta ake cewa sayyadi na so ka ya shugaban al'umma, babu ya kai ya shugabana. To kuma ya buga ta, an yi tallanta kuma ta yi shura a lokacin. To Allah cikin ikonsa daga nan sai Malam Umar ya buɗe ƙungiyarsa mai zaman kanta, wato Fadar Bege, wacce a yanzu haka yake ta juye ta rikide sunansa. Duk da dai a tarihe a baya wasu sun ji duk dalilin da yadda ta zama Fadar Bege. Ruwayar ta zama guda biyu. Wasu suna cewa Malam Bashir Dan Dago yana da ƙungiyar Fadar Bege, saboda haka yana ƙaddarawa cewa wannan aka kwaikwaya aka yi. Abinda kuma ya faru, shi kuma Malam Umar ya fito daga unguwar Kofar Fada, saboda haka sai amfani da wannan damar ya mai da ƙungiyarsa Fadar Begen Annabi. To don a takaita, daga nan sha'anin yabon nan ya dinga yi kamar yadda za a ji wasu sun faɗa, mun bi dare mun bi rana mun shiga gurare da yawa domin isar da wannan sako. Kuma shi lamarin yabon nan gaba ɗayansa an fara shi ne a 1991 a nan Wudil. So da haka yanzu haka kusan shekarar mu 30 da fara yin lamarin Annabi a cikin wannan gari a sunan ƙungiya. Amma kafin sannan dama ana yin kasidu a ɓangarorin Islamiyya, kuma dukanmu muna zuwa ana yin wannan sha'ani. Amma dai a ce yau ga ƙungiya mai zaman kanta da sunan sha'iran Annabi, to an fara ne a 1991, wanda kuma wannan shine abin da ibaye har zuwa yanzu. Ni dai da kaina ban san iya adadin sha'iran da suke wannan mahaifa ta mu mai albarka ba. Nan kuma bayan wafati na Shehu Malam Shau, wato murabbinmu, wanda a gurinsa aka yi tarbiyya, sai a shekara ta 2000 kenan, sai kuma Malam Umar Abdulaziz Baba ya koma garin Kano da sha'anin neman ilimi. To anan kuma har Allah ya haɗa shi da Saidi Sheikh Sharif Sani Jambulo. Daga nan kuma aka ɗora abin da aka ɗora. Saboda haka dan in takaita, in ba da dama, to zan tsaya haka. In wani abin ya zo zan dinga sako shi, kuma in dawo in gayyato a Sharu Habu domin mu shiga cikin lamarin, wanda kamar yadda na faɗa kafin wannan lokacin, shi duk inda fada zai yi majalisi ko a ina ne a ƙasar nan, daga nan Wudil zuwa ko ina ne, mu ne muke zuwa mu tafi. Har koma kanan nan mu zai wa waya ce akwai majalisi, sai mu ɗau mota mu cika ta mu je mu ɗauke shi mu tafi duk inda za a yi majalisi. Har kuma abin da Allah yi lokacin da mandiri kenan, da fiyano ta fito kuma, to shine muka ajiye mandirai. To zan dakata a nan domin Al'ummar Hausa